Yar faraga ta budurwa ta kyakkyawa ne ita na zaɓa, zan faɗi dukkanin ra'ayina a gare ku abokai. Yar faraga ta budurwa ta kyakkyawa ne ita na zaɓa, zan faɗi dukkanin ra'ayina a gare ku abokai. Farko sarki na zan sanya Allahu makagi, shine rana yayi wata yayi ruwa yayi kogi. Dubin salati ya sarki Allah nan ka gama aiki, da rasulullah manzan Allah akan sa na yau ɗauki. San sai sanya yau na samu mai kirki. Yar fara kyakkyawar yarinya wadda ba ta tsaki, zan faɗi dukkanin labari na a gare ku abokai. Wanda ya zam sanadin faɗawa soyayyar da na sa kai, na yi nutso a cikin kogin soyayya ya sha mun kai. Zan da kyauta duk domin ta zan ba da dawakai, ba makawa soyayyar ta a rai shi yawan kyar launi. Yar fara kyakkyawa ga ta budurwa mai kyawun launi, ita kaɗai na saka a cikin raina har na hau kan sani. Ko yaushe in na ji sunanta sai ƙauna ta zumani. Mai kyawu ce a fage na ado, ta iya samar jani, ta iya zance duk 'yan mata ita take burge ni. Da tsafta ce mai tarbiyya zo ban san kike bani, in kika yi min haka zai zamto san babu kamar ni. In kika bar ni zan lalace zana zama majanuni. Har fara kyakkyawa mai sona ki cire na hakar ni, bani da shakka kan ƙaunar ki ke kika zama mini tsani. Buri na kan so ya kare dan kin nuna ni, wannan shine labari na ku taya ni da murna. Mai nasarar samun mai sona kuma wata na nuna.